من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الله قد مقية وحي سنتان وخمسون آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدرك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما. حسوما ده سنتين. فدرى القوم فيها سرع كأنهم أعجاز نخل خاوية. فهل ترى لهم من باقية. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو ياو شيني رانان تلاتا بكوي غواتن بيو شكرا دبو بيو دا إشرين دا أكو ميلادية. Amma in ji malaman tarihi gashi Allah ya kawo mu wannan gari mai suna rugar alarene wace karamar hukuma Rimi local government Katsina state anan cikin Nigeria kuma mai makwabtaka da tudun alarene garin su Yahaya Musa yayan Siraje Musa waɗanda suke fafatawa a media Allah ya saka masu da alkhairi kuma mun zo sanadiyar wasu aurarraki wasu an daura wani kuma ba a daura ba sai ranan alhamis akwai auren malam manir tare da amaryar salaria da kuma auren malam bashir tare da amaryar sa wasila sai kuma wanda za a daura nan gaba na malam suleiman tare da amaryar sa basira muna fata Allah ya sa albarka a cikin wannan aurarraki da su da sauran aurarakin da aka yi da wanda za a yi to al'umma na garin ruga alarene bamu zo wannan gari dan mu ci ma wani mutunci ba bamu zo dan mu ga yawa wani bakan magana ba bamu zo dan mu nuna muku cewa ku ba ku iya ba mu ne muka iya bamu zo dan mu gada addinin ku duka ba daidai bane mu kadai ne muka iya daidai wannan ba shine ke gaban mu ba me ya kawo mu mun zo ne domin mu gudu tare mu tsira tare duk mai wa'azin duniya matukar yazo yayi wa'azi fi sabilillah to yazo ne kawai dan ya rage banna ya kawo gyara wannan shine manufar wa'azi gaba daya manufar wa'azi shine ayyukan da yan sanda suke yi na neman mai laifi dan sanda Lami lafiya bai zo ya kama ka sai in ka cutar da wani ko ka taba mutuncin shi ko ka taba dukiyar shi ko ka taba haƙin shi sai dai ka musguna ma wani sannan ya kama ka to da zaka bi shawara wa'azi mai wa'azi ba yadda za a yi maka iya cutar da wani ko ka musguna ma wani kowa da zai bi tsari dake cikin alqur'ani to za a leka police station a tadda ba kowa za a leka gidan yari a tadda babu kowa za a daina kulle daki a daina kulle gida saboda ba wanda zai cuci wani shago ya kwana budi ka kilgara bobin kudi duk yadda cash din nan suke wahala kana iya kilgawa ka aje kofa gida da sai ka zo ka dauki abunka wannan da za a bi tsari da qur'ani ya kawo kenan saboda haka babban abun da ke gaban mu duk inda muka je shine wace hanyoyi zamu bi mu bawa al'umma sakon da ke cikin qur'ani su rage barnar da suke yi kuma wani shawara zamu ba
al'umma mu karanta musu Qur'ani kuma su ci gaba da gyara dabi'unsu da halayensu. Kuma duk sanda kaga mai wa'azi yazo yana kumfan baki yana jawo ayoyi yana gaya muku gaskiya, kakkai tsammanin ya ware ku wai rena ku yi a'a, shi Qur'ani hada shi mai wa'azin Qur'ani bai bari ba. A cikin wasu abu da zai fadi na kurakure yace haramun ne, karshen ta wani shi da kanshi yana yin wannan kuskuren tunda shi ba a tsarkake shi ya zama bai laifi ba, ba ma'asumi bane. Zai iya yiwa mahaihin shi na laihin, zai iya yiwa mahaihiyar shi na yi, zai iya yiwa cikin kannan shi da yayin shi wani na irin wannan laihin. Shi yasa Qur'ani da yazo wanda aka aiko ma Qur'ani shi ma sai da Qur'ani ya wa'azance shi, yace mashi ya ayyuhan nabi uttaqillah, ya ayyuhan nabi uttaqillah, ittaqillah gidan uku. وإذا قيل له اتق الله يا أيها النبي اتق الله سي aka ce ka rike matakka wattaqi Allah amsik alayka zawjaka wattaqi Allah gidan uku kenan sun gare. To nan annabi aka kira aka ce ya ayyuha annabi, ya kai annabi Muhammad ittaqi Allah ka ji tsoron Allah. Yanzu kaga ai an bugi gawa ne dan mai rai hattara, an gaya ma annabi ya ji tsoron Allah, to ina ga kai karan kadamiya. Kenan Qur'ani ya al'umma ya zo ne ya gyara zukata, ya gyara halaye da na mai wa'azi da na mai jan baki da na kowa. Don haka duk sanda kaga mai wa'azi ya taso ya baro garin su, wallahi ba abin da ya kawo shi sai ceto. Mai agajin gaugawa ne. Yanzu idan na zanni gida na karanta Al-Qur'ani da ni da iyalaina, na bi Qur'ani sau da kafa, zan iya samun rahama. Amma sai Allah ya gaya mana cewa ladan wanda ya tafi ya je yana gayawa mutane ya sha daban da wanda ya zanni gida. La yastawil qa'iduna, la yastawil qa'iduna min al-mu'minina ghayra ulil darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, faddalallahu al mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al qa'idina daraja wa kullu wa'ada الله الحسن وفضل الله المجاهدين على القائدين أجرا عظيما. هذا القرآن غونغا يوتي فوري الله ما يغرم هذا دوكا كاتشي لا يستوي القائدون من المؤمنين غير أولي الضرر. سيأكاتشي إن أكاتشي مدى صالحية أكوي واندا بايدا لافيا بزي إيه إلن وانان تفيا تفيا مبا kila an yoshi a matsayin gurgu ko kuma da'ifi ne, bai da cikakken lafiya, bai da kuzari da zai mike yayi abun. Sai Allah mai girma daukaka ya ce to in dai an cire zancen rishin lafiya, sai Allah ya ce da wanda ya zanni gida sai dai lokacin sallah yayi sallah, ya karantar da iyalin shi ya zanni gida, sai Allah ya ce ba iri ɗaya bane da wanda ya mike ya tahi gari gari yana son mutanen garin nan su ma su yi kokari su gane gaskiya dan su tsira daga azabar Allah. Allah ya ce ba iri ɗaya bane. Saurara ka ji, inda a ce zanne ake yi gida a karantar, da duk fadin Afirka ba wanda zai taba yin sallah ko raka'a daya, saboda ai ba nan aka saukar da Qur'anin ba. Ina aka saukar da shi? Birnin Makka da Madina, inda manzo Allah ya kare rayuwarsa har ya gama rayuwa bai tsallako ruwa ba. To ya aka yi yau har muka samu musulunci muka samu Qur'ani? Dalilin wa'azi ne waɗanda za su je wani wuri su yada. Kuma duk alkhairin duniya yana samuwa ne daga bakunta ta hanyar yawo. Duk abun da ka gani kowane irin ci gaba yana samuwa ne ta ina? Ta hanyar bakunta, ta hanyar yawo. In kowa ya tsaya inda yake ba za a ci gaba ba. Bari ma misali daga nan. Duk abun da ka gani nan area, in ka cire man iccen runhon nan da kara, to da ba abun da za a samu a wannan garin in ba su ba. Kwallon tarkin nan ka san ba nan garin ake yin shi ba, wutan nan ba nan ake yin ta, wayan nan, duk abun da ka gani nan daga wani wuri aka zo da shi. Don haka ashe hanyar yada alkhairi tana da yawa. Zaka iya yada alkhairin duniya, zaka iya yada alkhairin lahira. Shi yasa Allah ce la yastawil qa'iduna min almu'minina ghayra ulil darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Sai Allah ce waɗanda suke cire kuɗin su
kuma sai Allah ya ce bayan ka cire kudin kuma sai kai da kanka. Ji aya abinda tace la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghayra uli dharari wal mujahiduna fi sabilillah. Sai aka ce mi bi amwalihim wa anfusihim, aka faɗi kudin sannan sai aka kawo kuma kanka, kenan kudi kadai kai zanne ba za su wadatar da kai ba. Kuma sai Allah ya fara ma da duki saboda tahiwu ya badawa akan bada jiki. Ina fata an gane. Akwai wanda ya yadda ya bada jikin shi yayi abu amma kuma ba zai bada kudin shi ba. Bari ma misali ka gane. Motar mutum za ta iya mutuwa ya ce da Allah a taimaka min a tura mani. Mutane suna zanzanin din ruwa su zo su tura. Ana tura in ta kitashi ya leka ya ce yace ashe ma na gane matsalan mai ce da Allah ku yi man 1100 in sa mai. Ya ce to kai abun ka ba iskanci ne kenan. Za a ce to kai abun naka ma ya zama renin wayo kenan. Kaga kenan mutum ya bada jiki. Ya ki bada jika, haka ne? Ai yanzu kowa ya taho daga inda yake yanzu ya zo ya saurari wa'azi. Da za a ce kai kamata ya gaskiya kowa ya bada 1100 a canza kayan lasfikan nan ba su da ƙara sosai. Akwai wanda yana da ita da wuya ya bada. To shi yasa sai Allah ya fara cewa sai ya fara gabatar da kuɗi akan mi akan dukiya. Ai ko karawa shi yasa kaga ya zo da bindiga, ya san in ba bindiga wallahi wani bai bada kuɗin shi. In dai ba bindiga billahi lazi ko wani bawan Allah da barayi suka tare shi ana abukan suna cewa wane bada kuɗin nan yake badawa ya rike, bada kuɗin nan yake badawa da aka yi mai wani bugu guda gindin kunne ba halbe shi ba. Shi bai san sadda aka dauke kudin ba, sai dai aka ganshi asibiti sadda zai halhado sai rika kankamewa hako ya dauka kudin suna nan. Aka ce ai rabonka da kudin nan kai kwana biyu. To shi yasa sai Allah ya ce faddala Allahul mujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Sai Allah ya ce amma wa kullan wa'ada Allahul husna. Sai Allah ya ce da wanda ya zanna gidan da wanda ya tafi yana yadawa, sai Allah ya ce duka Allah ya yi masa kyakkyawan alƙawari. To wani yana iya ganin to tunda an ce duka an masa alƙawari kyakkyawa, saboda haka maganar dazu amma fasata. Sai Allah ya ce a'a wa faddala Allahul mujahidina alal qa'idina ajran azima. Allah ya sake maido magana idan ka kai zaton wannan ta farko da aka ce la yasawil qa'iduna minal mu'minina ghayra uli dharari wal mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahul mujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja wa kullu wa'ada Allahul husna. Ka kai tsamanin ta share ta bayan sai aka maimaita aka ce wa faddala Allahul mujahidina alal qa'idina ajran azima. Sai Allah ya ce ba hasu zowa daya sam da wanda ya zanna gida da kuma wanda yake yawo yana zuwa yana yada kalmar Allah. Sai Allah ya ce darajatin minhu wa maghfiratahu wa rahama wa kana Allahu ghafurar rahima. Gidan kumsa sai Allah ya ce darajatin minhu wa maghfiratahu wa rahama. Allah ya ce suna da wasu irin darajoji na musamman duk wanda ya zama aikin shi. Ka tuna yaje in zahi ake cikin zahi za a, in sanyi ake cikin sanyi, in wuri lungu ne cikin lungun zai ratsa da tushiyar dawa da kwari da kwazazzabo. Ya zo kuma wani na mai kallon uku su ne, wani ya zaga, wani ma ya ce ya faɗi wata bakan magana. Baka taka ba, baka zudda ba. Wanda kuma in ba dan kan wannan hanye kake ba, kusa da kai ma bai isa ya zo ba balle ya zage ka. Saboda ba ajin ka yake ba sam tsakaninka da shi budal mashariƙaini ne. Idan baka buɗe baki kai magana ba ma zai yi zaton kai dan siyasa ne, kaga yana daga hannu yana kiyaye ka. Haka ne ko ba haka ba? Amma idan ka jiyawo aya sai ce ƴan kaza sun zo. To ya al'umma ku sani Annabi Muhammad Allah bai aiko masa komai ba sai Alkur'ani, kuma da Alkur'ani ake tseratar da al'umma minaz zulumati ila nur. Suratu Ibrahima alaihi salam makki
don wahaya kam sun wa 40 aya bismillahir rahmanir rahim alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka lidukhul jannat min az-zulumati ilan nur bi izn rabbihim ila siratil azizil hamid alqur'ani dadi ga mu'mini da ci ga kafuri yace kitabun anzalnahu ilayka kitabun huzifal mubtada wa quddima al khabar an shafe mubtada an gabatar da khabar kamar kace hadha kitabun gaskiya ne shi hadha shine mubtada aka ce wannan wani irin littafi ne anzalnahu ilayka muka safkar da shi gare ka me dalilin safkar da shi sai Allah ce li tukhrijan nas min az-zulumati ila an-nuri dan ka hidda mutane daga dufai zuwa ga haske da yake musulunci daya ne sai aka kawo hasken a matsayin mufradi daya ne amma da yake bata hanyoyin su suna da yawa sai aka ce az-zulumat kenan ta hanyar qur'ani ne ake hidda mutane daga cikin duhu su hito haske dalilin qur'ani ka gane matan da zaka aura dalilin qur'ani ka gane waɗanda kuma ba zaka aura ba yanzu ta ina ka gano cewa haram ne ka auri mahaifiyarka haram ne ka auri kanwarka haram ne ka auri yayarka kanwar mahaifiyarka kanwar babanka duka qur'ani ne yazo ya dauko masu daya bayan daya yace banda wance banda wance banda wance ina fata an gane kuma ko mutum ba musulmi bane ya dosani wannan abun domin ya gani wajen musulmi akwai abunda dole ta sa yake yin shi amma ka lura awaki da ba a ba su aqil ba babu hankali kaga dan akwai yana bambace ya ce wannan oshi ce shi dun macen duniya mace ce bai canha ba wannan canhin kai ke yin shi shi uwashi matashi ce kanwashi matashi ce yayashi matashi ce ko jikanyar shi ma in ta yi wasa bai canha ba saboda shi ba a saukan mashi da doka ba dama Allah mai girma da daukaka ya ce an saukar da dokan nan ne ga wasu bayi guda biyu jinsi biyu ne su ne aka saukar ma ya ce ar-rahmanu suratul rahmani suratul rahmani azza wa jalla maqiyatun wa haya 77 aya bismillahir rahmanir rahim الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الله ما يجري مارد أو كاكا يتشي سورة الرحمن عز وجل مكية وآية 77 آية بسم الله الرحمن الرحيم يتشي الرحمن علم القرآن Allah shi ya sanar da dan adam alqur'ani ar-rahmanu allama al-insana kenan alqur'ana shine Allah shi ya sanar da dan adam alqur'ani sai ya ce khalaqal insana ya halicci dan adam sai ya masa wata baiwa dalilin ta ake mai hukunci shine allamahul bayana ya sanar da shi bayani zai iya bayanin matsalar shi da abin da yake so da wanda bai so wannan baiwai da shi da aljan Allah ya yi mai ita a cikin as-saqalan wato bayi dake rayuwa nan in ka cire malaiku shine yin bayani wannan baiwa ce da Allah ya yi wa dan adam anan ne zaka faɗi abin da kake so anan zaka faɗi abin da baka so anan za a ga ya maka doka a ce ana son kaza ba a son kaza saboda kana ji kana magana saurara ka ji kalli rayuwa waɗanda ba azama shari'a ba ko suna da matsala tunda ba su iya yin magana baka iya gane matsalar su sai dai ka ji tausan su kai kai hasashe ka dauka yanzu kare in yaje wurin abokin shi sai dai su kalli juna wannan ya daga bindi wannan ya daga bindi idan daya ya je sata tuwojiya an bugai da muciya zai iya mai bayani sai dai kai kowa wannan ya kalli wannan wannan ya kalli wannan gaskiya ne to kai ko ka san ai suna yin abutai ko ba su yi karen wancan yaje wurin karen wancan a hadu ai zugum saboda ba Allah mahul bayan awaki haka za su hadu ba wanda zai iya makowa bayani jakkuna duk wata dabba haka za su hadu ba wanda zai iya fadin ya ba wani labari ya idda mai kewa amma kai dan adam sai Allah ya baka hankali zaka iya magana kace kaza na man ciyo
kana da doki gidanka bai da lahiya ko kana da jakki gidanka bai da lahiya wallahi sai dai kai hasashe amma sai Allah ya ce khalaqal insana ya halici dan adam allamahul bayan sai ya sanar da shi bayani yadda zai iya bayanin abin da yake so da wanda bai so kuma ai mai bayanin abin da ake so da wanda ba a so shi ma yadda kai ma zaka iya bayanin abin da kake so da wanda baka so to yin ka akai kai ma sai amma bayanin abin da ake so kai da wanda ba a so kai kai ma da kai gida ai kana kawo dokoki duk mutanen gidan kai kai su akwai wanda kai mataka gamewa kuka yarjejeniya ce kudin da ka bada kana nihin saye ne ko ko da yarjejeniya ce in auren ya mutu sai dota kake kawai yarjejeniya ce aka baka dani in abu ya dore shikenan in bai dore ba ka maida musu abun su ko ba ya ka take nan ba dani aka baka sai kamata a ran daki kace ta zanna nan zumunci ne sai ƴaƴa da aka zo aka haifa haka ne cikin ƴaƴan nan akwai wanda in idon shi ya cire kana iya maidawa in kunne ya cire kana iya maidawa baka iya musu komi sai abin da Allah ya kenan ka gane duka ba kai kai su ba to amma kana ba su doka da order ko baka ba su kana ce musu kana son kaza baka son kaza to su kuma mutanen da ke duniya shi Allah shi yayi su ko ba shi yayi su ba dan haka shi ma dole ne yake ba su doka balle kai da kake da gidan da ba kai kai ba shi kuma Allah shi yayi gidan shi yayi al'ummai sai yake ba su doka shine ce khalaqal insana insana allamahul bayan yace ash-shamsu wal qamaru bi husban yace ash-shamsu rana wal qamaru da wata Allah yayi su ne bi husbanin dallisahi shine dalilin da aka yi su ai idan rana ta fido ta fadi daga nan ne ake ganewa sai a ce kwana daya a ce kwana biyu ana nan wata da ya fito yana ragewa in ya kare sai a ce wata kaza haka ne rane kunnan kuma da su ne ake kirga a ce wannan alhamis ce wannan juma'a wannan asabar idan aka yi bakwai sai ku ce sati daya shin idan tsaye ake wuri ɗaya ba abin da ya canza rana bata hito ba bata faɗi ba wata bai hito ba bai faɗi ba an tsaya wuri ɗaya chak zaka iya gane kwana nawa akai baka iyawa sai Allah ya ce to an yi maka wannan dallisahi da su ne zaka yi lisahi ka ce yau kwana kaza yau shekara kaza daga akai kaza huwa allazi khalaqa ash-shamsa diya'an huwa allazi khalaqa ash-shamsa diya'an wal qamara huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ مَا خَلَقَ اللَّهُ مَا خَلَقَ اللَّهُ ذَلِكَ إِلَّا بِالْحَقِّ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ مَا كُمْ سَاچِ تْسَوْهُ كُمْ سَاچِ تَا دَدَ وُرِن يَچِي هُوَ الَّذِي جَعَلَ الشَّمْسَ ضِيَاءً وَالْقَمَرَ نُورًا اللَّهُ شِي هَلِچِ الشَّمْسَ رَانَا ضِيَاءً أَمَتْصَيِن حَسْكِ تَرْوَل wal qamara nuran shi kuma wata aka yi shi a matsayin haske mai haska duhu akwai bambanci da adiyau da annuru a saurara a natsu akwai bambanci tsakanin adiyau da annuru ita rana haskenta tarwal ne shi kuma wata annur ne abu ne da ake haska shi cikin duhu dare ne yake hade da duhu to shi za a hasko wannan hitila ta wata sai ta haske wannan duhun shine annur shi kuma biya'an shine haske tarwal wanda bai da alaka da wani duhu yace wa qaddarahu manazila kuma sai ya gurgujewa watannan manazil masabkai dammi aka ce dalilin lita'lamu adada sinina wal hisaba don ku san kididdigar shekaru kuma ku san yaya ake lissafi ta wannan hanya zaka ce shekara ta kaza ta wannan hanya zaka gane ka ce kuma in an hada lissafi yau kwana kaza ko sati kaza ko shekara kaza lissafi bai da iyaka shi yasa ba a ce adadas sinina a ka'ida tunda aka ce adadas sinina a ka'idan nahwu ya kamata a ce wal hisabi amma sai aka ce a'a ai yana hade da lita'alamu ne لتعلموا الحساب وعدد السنين لتعلموا sai zama alhisab mafaulun bihi ne ina fata an gane karatun marabi sai Allah ya ce ma khalaqa Allahu zalika illa bilhaq
Allah bai halicci wannan abu ba sai da abu wanda yake nasa bai nemi komai wurin kowa ba shine ma'anar ma khalaqa Allahu zalika illa bil haq da abun shi yayi abun duk abun da zakai sai ka nemo mahadi akwai takhliq akwai taghyir akwai halitta abu akwai kuma ƙara halitta abu cikin halitta misali idan makeri yana so yayi lauje dole yana buƙatar ƙarhi sai buƙatar abubuwan da zai cakumi ƙarhin nan ya murda abun ya bashi lauje haka ne dole yana neman mahadi sai bature zo zai wannan microphone dole yana neman sinadari da zai hada yayin shi ina fata an gane wanda zai yi wayan nan zai yi hili tsakanin hannuna da hannuna din nan akwai fili ko babu to akwai wani abu a tsakanin to yayi waya nan dole sai ya hado wani abu da wani abu sai ya hada sai ya bashi mi to wannan tagayiri kenan da dan adam ke yi to shi kuma ana kiran shi shima takhliqin shi yasa shima al-khalqu ne wannan ka hado wani abun ka hada wani abun ka tada shi shima ana kiran shi kai halitta shi yasa aka ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin albarkatun Allah sun yawaita shine shugaban masu halitta kenan akwai wani shima da yake yin halitta amma halitta ta sata ya hada abun Allah da abun Allah yayi abu ina fata an gane to ya al'umma shi kuma Allah da ya tashi halitta komai da ya lissafa mana nan sai ya ce bil haqqi da abun da yake nasa saboda haka bai nemi komai wurin kowa ba kuma bai taba gani wani yayi ya kwaikwaya ba dan adam galibi yawancin basira yakan ga wani yayi abu ne shi ma sai ya ƙara basira shi gaba to amma shi Allah shine ahsanul khaliqin bai nemi komai wurin kowa ba kuma bai ga kowa yayi ba kireta ne mu dauki halittar dan adam Allah ba wani wuri yaje ya gano ana mutum sai yazo yayi ba kuma da yayi mutum din ya gagara duk duniya duk ci gaban duniya ba a mutum duk abin da turawa ke yi sai sun nemo sinadarin namijin da sinadarin mace sai a sa cikin wata computer ko na'ura sai ai dan adam din ba su iya kirkira abun dole sai sun nemo sinadarin sai su hada har yanzu ba su suka yi ba to kuma duk technology duk ci gaban da aka yi shi kuma dan adam din ba a ƙara mai wani ci gaba a jikin halittar shi ba sai dai kayan ado da Allah ya ce ya halitta ai ina fata an gane kuma da za a garaje a ƙara ma dodo zai koma misali yanzu ga hanci nan amma shi sai a ce a saboda an samu ci gaba a ƙara mai hanci ga goshi amma mota ai ana yi ana yin danjoji ƙasa wata rana kaga an ƙara mata an yi danja gaba an yi wani dan tsuru sama can ma a sa mai danja sai ta ƙara kyau amma dan adam fa in aka ce to saboda hangi a ƙara mai wani ido nan ga goshi da ƙeya saboda in an bullo ta gaba yana gani ta baya ma yana gani ya zama dodo to kan shan take in ta karatu domin muna tare da Malam Aminu shugaba muna fata Allah subhanahu wataala ya sa mu wannan auren raki albarka Sheikh Malam Aminu Allah ya saka da alkhairi to ai mu ba Alan Fidin ya fi kace zakai karanci karancin tambayoyi to Alan taso ko man ta tsobe